soyayya la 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 soyayya tututturutu soyayya la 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 soyayya so ne ruhina soyayya la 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 soyayya tututturutu soyayya la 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 soyayya kai ne zaɓina. ta jijiya ya kama ni jinin jiki ya ratsa ni a zuciya ya mun rauni shigar sana da amfani ina ganin mutuncin shi hada zuwa da kimar shi ƙarya ne na bari shi ni yanzu ma na fara shi Soyayya la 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 soyayya tututturutu soyayya la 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 soyayya kai ne zaɓina. Na faɗa a soyayya na rubuta a soyayya ban je ganin hanya ni kuma tsakuban hanya da shi ne zan yi tarayya mai sona na soyayya na shi na kafawa da kaina da ƙauna ne ya zo gona. soyayya la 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 soyayya tututturutu soyayya la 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 soyayya so ne ruhina yan mata ga bayani na ina da wacce ke sona dan Allah ku bar bina ita taka zama lissafi na aure na da tsari na buri na muradi na ka zauna a ruhina in ba ita ba raina Soyayya la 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 soyayya tututturutu soyayya la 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 soyayya kai ne zaɓina. ke ce burina Kai ne angona zaɓin raina ke jigon raina kai. kauna ce na zo za na baki ki karɓa dan ba zan ki ba Soyayya ka zo za ka bani masoyi don baka fi ni ba. soyayya la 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 soyayya tututturutu soyayya la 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 soyayya So ne ruhina shafar man ka mai sona jibi a gidan ka zan zauna mai raba ni da kai muradina ya zama ki a zucina in har na zamo matagunka lallai tilas na yi murna burina ka zannawa. soyayya la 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 soyayya tututturutu soyayya la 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 soyayya